kokari su co-opting su expanding mutanen nan dan a taru a zanna a rubuta wannan abu wanda shi zai mu san sa fulani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salam. Allah ya saka kai. To alhamdulillah yanzu zan gabatar da shugaban wannan kungiya mai albarka Alhaji Muhammad Kabir Jari domin ya gabatar da jawabinsa na godiya ta musamman ga mahalarta wannan taro da al'umma wanda yake nan wakil. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah ina mai ka godiya ta gare ka domin kai ne ka nufa maka sammai da kasai da abin da ke ciki wurin adam da ka baki ɗaya domin zama ajizanci a kai mutanen da suka taru a wannan wuri dukkansu suka ba da lokacinsu suka zo suka halarci wannan kira da muka yi to wannan kungiya mai albarka da wasu idan Allah ya so ya yarda bisa ga iko da yake ba da yawa lalle muna nan za mu jajirce baki ɗaya a lokacin da duk da ake bukata a rika zamu ba ta wani wace wannan kungiya ba ta da jagoranci da wani wanda ke ɗauka ko wasu kuɗi ko na abubuwan da